Wata mata mai 'ya'ya 8 ta nemi saki ta hanyar Khul'i. Ko me yayi zafi? Shi ko wani magidanci ya kai ƙarar 'yar wansa ne tare da matar wansa kotu bisa zargin cin mutunci da yi wa matarsa barazana. A jihar Lagos kuwa rashin tarbiyya da kamun kai ya ja an yanke wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. To ko me ya aikata? Masu kallo ku kasance tare da mu don samun cikakken labaran. Wata mata mai 'ya'ya 8 mai suna Rayyanatu Usman ta roƙi kotun shari'a da ke zama a magajin gari na jihar Kaduna da ta raba aurenta da wani Sulaiman ta hanyar Khul'i. Lauyan wacce ta shigar da ƙarar Sani Shehu ya bayyana cewa wanda yake karewa ta shigar da ƙarar ne saboda ba za ta iya yin biyayya ga mijinta ba. Kuma akwai kofa da addinin musulunci ya ba mata kamar yadda ya ba maza, namijin ya tayi ya saki mata ta tasa. Ita kuma mace sai Allah ya bata a cikin aya ta 229 ta cikin suratul Baqara ta idan mace ta ga ba za ta iya ci gaba da yin mijinta biyayya ba domin ka ta saba ma Allah ta mata fashi kanta na abin da aka bata daga sadaki. Shi aure sunna ne amma ƙa'idinsa wajibi ne ga macen da namiji. Idan mace bata bi aure ba ta saba ma Allah ba za a ce ta Allah zai kamata da laifi, amma in ta aure ta kin bin umarnin mijinta wanda a shari'a ta dora mata to ya zama kuma za ta iya shiga wuta. To sanin dalilin sai shari'a musulunci ta samar da abin da ake ce ma Khul'i, inda mace za ta fashi kanta. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikatar da wannan aikin a aikace ta hanyar nuna yadda ake kenan da asubahi mace ta zo gurinsa da suna Habibatu bin Sahal wadda ta nemi cewa ba ta son ci gaba da zama da mijinta amma ba wai saboda yana mata wani laifi ne. Ta ce duk a garin Madina ma bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya ki mijinta kyautata mata shi, amma ba ta ci gaba da zama da shi. Haka take neman rabuwar aure. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma take raba auren. Sai su dogaro ɗan hujjoji na shari'a addinin musulunci na Qur'ani, hadisi da kuma bakar mai tufatu hukam cewa ana yin Khul'i ne da sadaki a kasar a ƙara akan abin da mutum ya bayar ko kuma a biya daidai abin da mutum ya bayar ko kuma a rage akan abin da mutum ya. A yayin da wasu suke neman rabuwa aure, wasu kuwa sun yi tsayin daka domin ganin cewa sun kwato wa matansa 'yanci, kamar yadda Malam Shehu Usman ya yi a ranar Litinin da ya gabata. Shi dai Malam Shehu Usman ya kai ƙarar 'yar wansa ne Hawwa'u Muhammad tare da matar wansa Jamila Kasim a gaban wata kotun shari'a da ke Kaduna, inda yake zargin sun ci zarafin matarsa tare da yi mata barazana. Mai ƙaran ya ce matan sun shiga ɗakin matarsa ne suka zage ta tatas tare da yi mata barazanar dukan tsiya. Ya roƙi kotu da ta yi masa adalci. Su kuwa a nasu ɓangaren waɗanda ake tuhuma sun musunta zargin, inda suka ce ba gaskiya ba ne. Alƙalin kotun Malam Anas Khalifa ya bayar da belin waɗanda ake tuhuma da sharaɗin cewa su gabatar da mai unguwa don ya tsaya musu. Idan muka leƙa jihar Lagos, wata kotu ce da ke zaune a Ikeja ta yanke wani matashi mai suna Damilare Olaruwaju ɗan shekara 21 hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari. An same sa ne da laifin taɓa mamar yarinya 'yar shekara 15 a bainar jama'a. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ta rawaito cewa mai shari'a Rahman Oshodu ya ƙara yanke wa Olaruwaju hukunci a karo na biyu bisa lalata da yarinyar ta hanyar shafa mata mazaunai da hannunsa. Wanda aka yanke hukuncin ya amsa laifin da ake tuhumarsa na cin zarafin yarinya 'yar ƙarama. A hukuncin da ya yanke, Oshodi ya bayyana cewa kotu ta gamsu da cewa wanda aka yanke wa laifin ya fahimci yarjejeniyar sulhu kuma ya gamsu da shawarar lauyansa. Alƙali ya ce, "Na same ka da laifin aikata rashin da'a da cin zarafi da ya saba wa sashe na 134 da kuma 263 na dokokin laifuka da ke jihar Lagos. An yanke maka hukuncin ɗaurin shekaru 5 ƙirga ɗaya da kuma shekaru 3 a gidan yari akan tuhuma 2. To Allah ya kyauta. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin na yau.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da like. Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku game da labaran da kuka saurara a comment section.